kaka. Salamu alaikum. Kek. Uban wa ya faɗa maka gidan boka ana sallama. Mantawa ne wallahi. Kai ku kwana. Uban wa ya ce muku ana sallama gidan boka ne. Ni aka yi to boka? Uwarka aka yi. Ayo. Uban wa ya ce ma ana muna sallama a nan. A gafarce mu boka. To ku shigo da baya. To ba matsala boka. Ko a kwanci zan shigo in dai zan yi kuɗi. Mun tsuguna boka. Abokina, faɗa masa me ya kawo mu. Ba sai ku faɗa min ya kawo ku ba. Na san komai kuka zo yi. Me ya kawo mu to boka? Na san komai ya kawo ku. To menene boka? Saboda kana so kai kuɗi ko ta halin kaka. Tabbas haka ne boka. Wa yake so ya kuɗi? Ni ne boka. Ko ta halin kaka fa. Ni ne boka. Yanzu bari mu buga kasa mu gani. Ka kuɗi sharadi ɗaya za ka daina la'asar. Gaskiya aboka ba za mu daina la'asar ba. Zan iya aboka. A'a abokina idan muka daina la'asar ai kowace sallah ta lalace. Zan iya aboka. A'a abokina ko kaya kuɗin nan ba albarka za su yi ba. Ko ka fara hasara ne wai? A'a abokina ban fara hasara kawai ni shawarar da nake baka gakka an shi tayan bokan nan. Ban galbe an shi tayan boka bai gani boka kuma ka ce bane an shi tayan boka. A'a aboka ba matsala za ansa zan iya. To ba matsala bari mu buga kasan mu gani. Za ka daina isha wato isha'i. Zan iya. Za ka iya? Zan iya. Da na hannunka. Ayo. Saki dan na ɗayan. Aljani iritu sako ya iso. Ba sako. An sa wannan. Na ansa boka. Kaga wannan? Na gane shi. Ana son duk za ka yi arwalla ka taba shi takwanna kafin ka je masallaci. Shara'i biyu ne. Na biyu ko tashi mu je. To kuɗin ka fa boka? Ba mu ansa kuɗi sai mun gama aiki. Hannin to mu je boka. Ka so mu je mu na huki. What? Ayo. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shirye.